Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna magana akan lokutan da ake karban addu'a. Lokutan da ake karban addu'a kamar yadda muka ambata sun hada da thuluthun dare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa lokacin da thuluthun dare na ƙarshe yake wato yake kamawa, Allah subhanahu wa ta'ala yana saukowa zuwa sama ta duniya, ce ina mai roƙo na gafara na gafarta mashi, ina mai kira na karɓa mashi, ina mai tambaya na wani abu na bashi. Don haka lokaci ne na karɓan addu'a. Haka manzo Allah sallallahu ya faɗa mana idan mutum ya bi mai kiran sallah, ya gama kiran sallah, ya gama yayi salati ga manzon Allah, ya Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammati was-salati al-qa'ima ati Muhammadan sayyidul fadila wa ba'athu maqam mahmud alladhi wa'adta. Sannan ya roki Allah duk abin da ya roka Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi. Sannan ya samu ceto na manzon Allah sallallahu ya tabbata gare shi. Manzon Allah sallallahu ya faɗa mana cewa ku roki Allah cikin sujada domin nan ne yafi cancanta, wato yafi dacewa da lokacin da za a karba muku. Lokacin da ake ruwan sama lokaci ne na karban addu'a. Lokacin da mai azumi yake azumi da lokacin buɗe bakinsa lokaci ne na karɓar addu'a. Wa'annan wurare da muke magana mashaa'ir, lokacin da akan safa da akan marwa manzon Allah sallallahu ya yi addu'a, lokacin ya faɗa mana lokacin karɓar addu'a ne. Lokacin da kake ɗawafi sama idan ka zo tsakanin rukunul yamani da hajarul aswad, wanda daga shi rukuni kusurwa daga ita sai kuma ta hajarul aswad, ana yawaita rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Lokacin da ka je shan ruwan zamzam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u zamzam lima shuriba la. Lokacin da mutum ya je tsayuwa arafa wuri ne na karban addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu du'a du'a yawm arafa. Fiyayyen addu'a ita ce addu'ar arafa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa a ranar arafa Allah subhanahu wa ta'ala yana saukowa ba a thuluthun dare na karshe ba da rana, ya ce duk na gafarta wa bayina, ya raba gafara wanda har shedan zai tunanin cewa shi ma zai shiga cikin gafara Allah subhanahu wa ta'ala, saboda yanda za a yi bonanza da rabon gafara ta Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin. A lokacin da aka zo Muzdalifa wuri ne wanda ake karban addu'a. A lokacin da bayan Muzdalifa inda zaka zo ka yi addu'a al-mash'ar al-haram, lokacin da zaka yi addu'a har rana ta fito, shi ma lokaci ne na addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala yana karban addu'a. Tsakanin jamarat lokacin da aka yi jifa lokaci ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake karban addu'a. Da sauran duk wurare lokacin da kake ibadan nan lokaci ne da zaka dage da naciya ga Allah subhanahu ta'ala akan yi addu'a. Za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya bi idhnillah mu yi bayani akan su a dunkule. Wa'annan su ne lokuta wa'anda ake karɓan addu'a bayan ladabi na naciya, ladabi na sakankan cewa da yaƙini cewa Allah subhanahu ta'ala ya karɓa da neman farada. To wa'annan su ne wurare da ya kamata mutum ya nace ya ta maimaitawa. A gida kake duk kullum kana da thuluthun dare na ƙarshe, kullum kana da bayan kiran sallah, kullum kana da sujudin da za ka yi addu'a. So kana da lokutan da suke addu'a, wanda kuma Allah subhanahu ta'ala ya kaddarta ya tafi can, ya ƙara samun wasu wurare da Allah subhanahu ta'ala yake karɓan addu'a a wa'annan bagiran wanda ya kamata mu dage. Sannan duk wa'annan kwanaki ne wa'anda suke masu daraja. Daga cikin lokuta wa'anda Allah subhanahu ta'ala yake ansar addu'a kuma shine kwanaki 10 na Dhul-Hijja, domin wa'annan yini ne suna da daraja ga Allah subhanahu ta'ala, suna da kima. Ba wani aiki na lada da Allah subhanahu ta'ala yake so a yi a wasu kwanaki da ya fi ba da lada da kiman tasu irin wa'annan kwanaki 10 na Dhul-Hijja na farko. So kun ga addu'a ibada ce mai girma, to ba abin da ya fi irin ka sanya ta a cikin wannan lokaci, ka sanya lahaj wato bakin ka ya dinga maimaita addu'o'i da ambaton Allah subhanahu ta'ala a ciki. Kuma addu'a da zikir su ne aka fi so fiye da kowace ibada a cikin wa'annan kwanaki 10. Addu'a da zikir wanda bai da wahala mutum ya dage a kansu, su ne abin da ake bukata mutum ya yi a cikin wa'annan kwanaki 10. Wa'annan kwanaki 10 na Dhul-Hijja idan suka shigo, to lokaci ne na karɓar addu'a. Da wanda yake gida da wanda yake wajen aikin hajji, dukkan su mutum kada ya dai sakaci da lahza, domin wa'annan yini da muke gani guda 10 manzon sallallahu ya faɗa cewa ba wani yini, ba wasu kwanaki da Allah yake so a bauta mashi a yi wata ibada a sama da wa'annan kwanaki. So kun ga dama ce wadda mutum zai dage. Allah subhanahu ta'ala ya muna tawfiki, ya sa mu dace, ya kuma karɓa muna ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.